ai Allah da wannan mutumin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Allah dai fara nuna masa ishara wannan allunan ne allunan ne wannan buran dago masu su aka rika sa a kasar linta su ake sa a kasar linta to qur'ani ne da rubuce ko me qur'ani ne da rubuce sunan Allah ne gashi wannan ma ya Allah ne ma da kinsa kai dan kudin jara nan waje da kai me kuke tuwa ne har da masu jini a ƙasa a qur'ani har da mai jini ai mana suna da ƙasa to rubuta shi aka da jinin ko me ai jini ne a jikin har da mai jini a jiki a ƙasa to mutum kuma yana rayuwa a duniya har yanzu an ce kuma an ce hukuma ne yana wajen hakimi wasu sun ce kuma yana wajen hizba an ce da yana hannun hukuma a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim wannan shine kufan mutumin da yake gini kuma da qur'ani a ciki yake cusa a cikin ramukan bulo wannan shine kufan ginin yayin da mutanen gari a nan garin Samaigu mutanen anguwa da makota suka taru suka ruguje gida domin nuna kishinsu ga alkur'ani mai girma yana gini tare da alkur'ani mai girma yana cusa a cikin ramukan bulo da kuma allunawa na akai surkulle da kuma ainihin rubuta sunan Allah a jiki inna lillahi wa inna ilaihi raji'un inna lillahi wa inna muna cikin wata masifar ga wata masifar wannan gabaki daya linta ma da ainihin allo aka yi amma ya tuni mutanen gari sun riga sun ruguje wannan waje ga ƙur'anin can a cikin can buhu guda an kama shi wa'an sun ce an kama shi wa'ansu kuma dai ba su tabbatar ba wannan su ne taron mutanen da suka zo kallo domin tsone na kansu abinda yake faruwa a wannan waje na Samaigu kuma tuni mutane sun riga sun ruguje wannan waje kamar inda na gaya muku a farko Allah ubangiji ya shiga tsakanin nagar da mu idan da wani ƙarin bayani kuma za mu kawo muku daga baya